Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin hutudole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa gwamnatin tarayya ta ce ba ta da masaniya akan wahalar man fetur da ake a ƙasar Najeriya, inda ta bayyana cewa ita ba ta san ƙara farashin man ba. Wataƙila 'yan kasuwa ne suka ƙara farashin ba tare da sanin ta ba, kuma za ta tattauna da su domin a shawo kan wannan matsalar. Ƙaramin ministan mai ne bayyana hakan yayin da ke ganawa da manema labarai jiya ranar 1 ga watan Agusta a babban birnin tarayya Abuja. Yayin da kuma za mu cewa 'yan majalisar wakilai sun fara amincewa da tsige shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kan matsalar tsaro, biyu bayan sanatan da ke wakiltar kudancin Jos Bagus ya bayyana cewa shi ya yarda tsige shugaban ƙasar saboda hare-haren da ake kaiwa yankinsa ya yi yawa. Bayan na gaba yana cewa majalisar dattawa ta ce ya kamata babban mai baiwa hafsoshin tsaron Najeriya shawara wato Babagana Mangono ya yi murabus saboda babu abin da yake tsina wa ƙasar da shi aka kai matsalar tsaro. Sanata Musa na jihar Niger ne bayyana hakan, inda ya ce ko da a ce shi ne akan wannan mukamin murabus zai yi saboda ya san babu abin da yake tsina wa ƙasar nan da shi. Sannan an bindiga suna kawo musu wasiƙa cewa za su kawo hari amma babu wani mataki da suke ɗauka, saboda haka ya kamata a canja shi saboda a samu sauƙin matsalar tsaro a ƙasar nan. Yayin da labarin na gaba yake cewa ta ƙungiyar mai zaman kanta ta buƙaci Inspector General na 'yan sanda wato Alƙali Usman Baba da ya kama mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima kan neman takarar kujera biyu da ya a zaben shekarar 2023, wato na mataimakin shugaban ƙasa da kuma 'yan sanata a jihar Maiduguri, wanda hakan ya saba wa sabuwar dokar hukumar zaɓe ta shekarar 2022. Sannan kuma akwai hukunci mai tsanani akan duk wanda ya aikata wannan laifin har na tsawon shekaru 2 a gidan yari. Yayin da labarin na gaba yake cewa hukumar 'yan sanda a jihar Osun sun yi nasarar kama shugaban 'yan Boko Haram wanda ya je jihar tun daga jihar Katsina domin ya yi leƙen asiri akan harin da suke shirin kai wa ƙasashen Yarbawa. Kuma dama shugaban Yarbawa Gani Adams ya nemi gwamnati ta ɗauki mataki cikin gaggawa domin labari ya zo masu cewa 'yan bindiga sun mamaye dajinan da ke yankunan Yarbawa domin suna so su fara kai wa Yarbawa farmaki kwanan nan. Labarin na gaba yana cewa hukumar 'yan sanda a jihar Kano ta kama shugaban 'yan bijilanti da ke karamar hukumar Gwale biyu bayan sun lakaɗawa wani malamin almajirai duka har ya mutu bayan da wata mata ta kawo shi ƙara cewa tana zargin shi da sace wani yaro. Yan labarin na gaba yake cewa 'yan bindiga sun kai hari jihar Bauchi inda suka yi garkuwa da wata mata tare da jinjirinta dan wata 4 a duniya da mijinta da kuma wani yaro wanda yake masa aiki, amma bayan kwana ɗaya sun sako matar tare da jinjirin nata bayan an biya su wasu kuɗi, da kuma suka ce ba za su sako mijin da ɗayan yaron ba sai an biya su miliyan 10. Yanda kuma za mu cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata ɗalibar makarantar kiwon lafiya ta midwifery da ke Sokoto a Usman Dan Fodio, kuma sun buƙaci a biya su naira miliyan 3 kafin su sako ta. Labarin na gaba yana cewa ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASU ta tsawaita yajin aikin da take yi har na tsawon makonni 4 bayan ta shafe watanni 5 tana yajin aikin, inda ce ta tsawaita yajin aikin ne domin ta bai gwamnatin shugaba Buhari dama ta biya mata bukatunta. Da kuma labarin na gaba yake cewa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya tirsasa 'yan ƙungiyar ta ASU da ke jami'ar jihar Kaduna ta KASU sun koma kan aiki har sun fara gudanar da jarabawa a jiya ranar Litinin 1 ga watan Agusta. Da kuma labarin na gaba yake cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce wa alƙalai za su sha jami'a kafin ya sauka akan mulki. Sadarwa na ƙasa Farfesa Ali Isa Fantami ya ce bai amince a ƙara wa masu kiran waya da sayan data da kuma sauya saƙonni a wayar salula haraji ba, inda ya ce ba wanda ya nemi shawarar shi akan wannan ƙarin harajin, saboda haka shi bai amince a ɗora wa talakawa wani nauyi akan su ba. Yayin da zamu cewa 'yar wasan Najeriya ta yi nasarar zuwa ta 3 a gasar ɗaga ƙarfe ta mata wato Islamiyyat Yusuf a wasannin gasar Commonwealth da aka gudanar a garin Birmingham na shekarar 2022. Domin samun labarai dumi su kuma akai-akai sai ku ziyarci shafinmu na hutudole, kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa da kuma like da comment. Mun gode.